kyakkyawar fuskarki abin alfahari ne a gare ni. Kaunarki tana mamaye dukkan sashin jikina, ta bi jini, soka, zuwa jijiya. Domin zuciyata ita ce ma'adanin sirrikan tunaninki a koda yaushe. Masoyiyata, tabbas zuciya wata aba ce wadda takan sa gangan jiki rashin amfani idan bata samu abin da take so ba. San ki yayi nisa haka zuciyata ba, sai da na zauna ina tunaninki kawai na ga hawaye na zuba daga cikin idanuwana. Hakika kaunarki ta kai matukar kurewa a cikin raina. Na kasance ma'abocin soyayya, zuciyata ma ta gaskata haka. Lokaci na shudewa, soyayyarki na karuwa a cikin zuciyata. A lokacin da kike cikin farin ciki, kyakkyawar fuskarki na bayyanar da murmushi mai taushi da tausasa zuciyar ma'abocin kallonta. Ke ce wacce nake so a cikin zuciyata, babu wata da za ta iya canza matsayinki a wajena. Wallahi ina son ki bisa adadin. Allah ya tsare min ke.